sunana Abdulaziz Sharima a matsayina na ɗan jarida wanda ya bincike ka gane kwakaf akan yadda senator yake gudanar da al'amari na ofishin shi shine wato akasari yadda na gaya maka a farko talaka shi yana zaɓe ne amma bai san menene yake kan senator ba menene senator yake samuwa ka fahimta to hakkinka ya rataya akan shi akwai hakkin da ya rataya akan senator wanda ya kamata dole ne senator ya yi maka idan la'akari ka duba kudaden kowane senator a kasan nan yana karba wajen miliyon 13 kusan in ce maka miliyon 15 kowane wata a kowane wata wannan yana karba so kuma akwai kudaden da aka ware na musamman wadda na kukan talaka miliyon 200 ne ake bayarwa miliyon 200 din nan za a zo a ce maka kana da miliyon 200 wanda aka ware wa constituency ka so wannan miliyon 200 din nan asalin shi ayi shi ne don menene because akan socio-economic challenges wanda you come back to your people zaka dawo wa mutanenka constituency ka zo ka duba menene suke da matsaloli wani irin matsaloli suke fuskanta muna da senator a central ita senator Binani da wasu sauran senatoci idan kai la'akari ka duba irin ayyukan da suke yi kai zaka ce ma wato kuɗin da ake nan allocating musu wannan zonal abunan da suke fada wato 200 million naira wanda ake bawa kowane senator wancan constituency allowance wanda aka fi sani da shi haka wancan kuɗin zaka ce har ma ina ga tana ɗan ƙara wasu abu akai amma idan ka duba idan ka zo northern zone ba abun da aka yi akwai matsaloli da yawa wanda ya kamata a ce an magance shi wani ba zai wuce miliyon 1 ba miliyon 2 ba aikin dan majalisa ba wai ya tsaya akan yin doka kawai ba akwai wasu kudaden da ake ware musu na musamman wadda ya kamata su dawo constituency su ka gane tunda abu ne ya kama wanda dole ne akwai social development dole ka zo ka yi wasu ayyuka even 2 km you can support your people with it now kaje kudancin kasan nan mana Allah sure zaka gani mutum mai kudi ne ma ba dan siyasa ba he can afford to do 3-4 km with his own money and if you are claiming kai kana cewa I saw one video that is trending and it is very unfortunate you cannot tell us that you use your own pocket money. Where did you get your pocket money? Are we not that sent you there? Are we not our PVC? Where did you get the pocket money? That you are saying that you use your pocket money and the people, they are very unfortunate. They are not even appreciating you. How can we appreciate you? Are we not? Is it not our mandate? It's our mandate. You cannot do shekara. You cannot boast with our mandate. We send you there. If not because there is level of illiteracy a little bit in our community and society. Some people, some politicians, seriously will just go and write a call back and call them back. Because we didn't see any improvement. We didn't see anything. They are not doing anything to us. Time has come that we can going to pay them with the same coin. Italaka ya gane, this is the right time. Ka je ka zabi wanda zai amfane ka. Ba wanda za ka je kana shan wahala kana kuka. Also you were calling them and they are rejecting your calls. Not because to ask them money, just to tell them the problem of your community and society and they are rejecting your call. What do they mean? So the only thing is that a senator can do what you have asked me. Hanyoyi ukun da kai irgan nan, senator zai iya. Mu fa ba ruwan mu wai da mutum ka zo kai campaign. Your project will speak for you. What did you do for your constituency? What did you do for the masses? That is the only thing that we can measure you. Whether you can able to scale or not.